Yeah, this is a gift for Baba Youths. Kun ji zance mu da ku muka saba san ba wasu ba, a tunanin wasu ina ɗauka ba zan kai ba. People da ceren mi ko ba mu na body na ce rabba, Allah ka kare ni dai kai ne kake ban ba wani ba. Wai ya dai, wai mene ne dai, in ina dai ya kamata ku daina dai, ni da ku dai mun game mun zangu da tafiyar dai, hanyar to ba gargada. To na fara na dora haba masoya hana, kuma na dara daga dara su so na rana, kuma sha faro mai gangara da mai zaki na, zana sai da bero tura baro ne mahalarina. Ka damu da wanda ya damu da kai hakan ne kairi, ka manta da wanda ya manta da kai hakan ne tsari. Menene abin da ka ban wanda za ka yi mun gori, masoya na dan Allah ku kare yi mun uzuri. Har zuciyata ba na zama suke da mai mugunta, sun manta ranar da ba su banta maganata ku